yanda zaka cire kowane kalan security na kan wayanka na Android. Na duba kan YouTube naga akwai wanda suka yi irin wannan bidiyon, wani har yana 29k views, wani har yana da 17k views, wani har yana da 1.3k views. So amma bambancin wannan hanyar da na kawo muku da kuma hanyar da na gani ta wannan yan wanda da suka posta akan YouTube shine ita wannan hanyar za su iya turo maka OTP, wanda ta hanyar wannan OTP ne kawo procedure ɗaya bayan ɗaya ba za ka iya rasa sauran abubuwanka ba. Bi ma'ana kenan file ɗinka da kai saving akan file manager ka da kuma application ɗinka da kan wayarka ba za ka iya rasa su ba, kuma za ka yi restore ɗin ta gungun kuma ta dawo kamar sabuwa. So mu shiga cikin wannan bidiyon ba tare ɓata lokaci sai dai kar ku manta ni ma ku kai ni daga nan har zuwa k views, sannan kar ku manta da like da kuma subscribe. Nagode. Idan muka saka fatan din mu zai ce mana ron, ba fatan ba kowane kalan security ne in kasa zai ce maka ron sai ka kashe wayanka. Sai ka matsa makunnan kashewa sai ka jawo kasa sai ka kashe wayanka kamar haka. In ta mutu sai ka taɓa makunna normal makunnan da kake kunna waya da kuma nan rage bolin inda nake nuna makunna sai ka matse su a lokaci ɗaya za ka matse su. Ku ji abin da zan faɗa, ko da ta kawo maka sunan kamfanin wayar ka idan ka kunna kada ka ɗage rage bolin din. Za ka iya ɗaga makunna amma kar ka ɗage rage bolin din har sai ta nuna maka wajen yaren nan. Za ta nuna mana wajen yare yanzu turanci da kuma cena. So sai ka taɓa sai ka zaɓi turanci ka dawo makunna domin zaɓa. Wannan na farkon shine online update na wanda ba sa so su rasa data, amma muna so mu restore din wayar nan ne, so za mu shiga na biyun nan sai mu yi format data. In ka taba zai nuna muku ga password din nan, in kuka duba za ku gashi nan password din sa na nuna gashi nan za ku gani, sai ka danna abin da suka nuna maka. Kowane namba ne suka nuna maka, za su iya nuna maka random namba ne ba irin nawa ba, sai ka taba shi sai ka jira ta dan yi loading kaɗan. Inda formatting data muke dole zai dan dauki lokaci kaɗan. Kada ku manta da like da subscribe, bar ma subscribe sannan ku bude alamar ƙara idan dai har kuna jin daɗin bidiyon mu, hakan yana da amfani. So idan ya nuna maka haka sai ka yi remove data, za ta fara wiping data. Amma kai naka idan har restore ne za ka ga tana restoring data sannan kuma anan za ta nuna maka backup data format. In restore ne kuma za ta ce maka data restore. Shikenan wayanka ya riga da akwai yanda ake cire na keypad ma, shi kuma keypad kawai kowanne zaka daddanna, ko mai cire maka. So kar ku manta da subscribe, yanda ina kawo shi za ku same shi akan lokaci. Mu jami'a bidiyo na gaba.